Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan nuna muku ne yadda za ku hada WhatsApp account guda biyu akan WhatsApp guda daya. Kuma official WhatsApp ba wai wani kalar WhatsApp din daban ba, wanda mai bi zai iya baka matsala irin su GB da dai shawaransu kamar yadda kuka sani. To domin dora WhatsApp account biyu akan WhatsApp guda daya, da buƙatar ka je Play Store kai downloading WhatsApp official WhatsApp. A official WhatsApp dai ake iya hada WhatsApp guda biyu akan WhatsApp, two WhatsApp account akan WhatsApp guda daya. Kamar dai haka yadda kuke gani, idan baka da official WhatsApp sai ka shigo Play Store kai download normal WhatsApp. Bayan ka download din ya install sai ka danna off. Idan kuma kana da WhatsApp already a wayarka, to da buƙatar ka je kai updating a Google Play Store kamar haka yadda kuke gani. Idan ka search WhatsApp, idan kana da shi za ka updating and wajen uninstall din sai ka danna update. Kana yin updating ya gama sai ka danna alamar off. Daga zarar ka danna alamar off za ka ga WhatsApp ɗinka ya bude kamar haka. Daga nan sai ka taba menu option na WhatsApp, wannan WhatsApp setting kamar yadda kuke gani. Wannan shine menu option na WhatsApp setting, shi za ka taba. Daga zarar ka taba shi kamar haka yadda kuke gani, daga nan sai ka shiga setting. Daga setting sai ka shiga account. Daga account nan gurin shine gurin da zaka shiga domin ya baka damar adin wani wata number din a matsayin WhatsApp number ka ta biyu kenan. Zaka taba alamar adin ne, kana taba alamar adin kamar haka yadda kuke gani ga wajen adin account. Sannan akwai wata hanyar ma, ga wata hanyar ma again zaka iya kuma shiga ta nan nan gurin kamar yadda kuke gani. Nan ma idan ka taba shi ma zai baka wancan damar ce wanda ka shiga ta cikin account ka taba alamar adin. Kana taba alamar adin ya baka wannan alamar, kuma ta nan ka shiga ka danna nan shi ma zai baka alamar adin kamar haka. Kana danna alamar adin zai fitar da kai daga WhatsApp ɗinka gaba ɗaya kamar haka, zai dawo normal fresh sign in WhatsApp. Kana zuwa kamar haka, zaka sa number da kake so ka dora a matsayin account number ka, number account ɗinka ta bi kenan. Kana dannawa za a tura OTP akan wannan number, ana dawo ma da OTP normal WhatsApp ɗinka sai bude guda biyu kamar haka yadda kuka gani back ne. To idan kana so kai switching daga sabon WhatsApp ɗinka koma tsohon WhatsApp ɗin, still lenin ɗin zaka zo setting. Idan ka zo setting sai ka taɓa wannan keyboard. Kana zuwa idan kai adding account, maimakon ka ga adding account ba ga adding account ba, zaka ga account ne ɗaya WhatsApp ɗin account ɗinka. Kana taɓa shi zai hau da kai wancan WhatsApp. In ka taɓa kuma zaka dawo normal WhatsApp ɗinka da ka fara login. Ya zaka cire account idan kai adding ɗinsa, kana da account guda biyu kuma kana so ka cire. Yadda zaka yi shi ma zaka shiga nan ne account. Idan ka shiga account a nan gurin wannan delete account, to kafin delete account ɗin zaka ga remove account. Yanzu account ɗaya ne akai, shi yasa ba ga remove account ɗin ba. Amma idan har suka na dora sun turo mun OTP normal WhatsApp guda biyu ya hau kan wannan WhatsApp ɗin, to zaka ga remove account a wajen ƙasan adin account ɗin nan. Sorry, ba ma a ƙasan adin account ba, zaka ga ba adin account ɗin sai removing account, saboda daman shi WhatsApp kamar shi WhatsApp ya bada dama ne a iya sa WhatsApp guda biyu kadai ba sama da biyu ba. Gashi nan the futures currently supporting a minimum of two accounts. Iya account biyu WhatsApp suka yadda a dora akan WhatsApp, ba zai yi ka dora account sama da biyu ba. So idan kai login din account ɗinka nan zai zama account guda biyu ne. Idan kana so ka cire, to idan ka zo nan ba ga adin account ba sai dai ka ga removing account, domin ka cika ka'ida. Idan kuma kai removing account, to removing account ɗin, account ɗin guda ɗaya zai fita zai zama sauran account ɗaya akan WhatsApp ɗinka. In ka dawo nan zaka ga adin account still ya fito, saboda ai account ɗaya daman kake da shi. Wannan ita ce hanyar da ake bi a adin WhatsApp account guda biyu akan WhatsApp guda ɗaya. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Muna da buƙatar a danna mana subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.